assalamu alaikum. To shi yana aikata laifi kuma ya nadama kuma zai sake dawowa, ai kuma yake sa ko in masa addu'a na addu'a ne, amma ai ba kowa bane abinda nake so da shi duk mutumin da yake yi wa Allah irin wannan ya dawo in tuban nasa da gaske yake ya tuba kuma zuciya ta sake samun rinjaye da shi ya sake aikatawa, to akan me ya sake tuba? Annabi Allah sai ce Allah yana kallon sa da abu biyu. Daya, yana kallon Allah yana da hukubar da ba zai iya dauka ba. Na biyu, yana kallon Allah karimi ne, an tuba zai karba, don haka Allah yake sauraron sa. In yayi ya komo, in yi tuba karba zai, in yi komo tuba karba zai yi. Sai dai abinda ba a so kai su ga cikin mai israri akan zunubi bai san lokacin da zai mutu ba. Domin yi ba asal marwa alama mata alai, za ta shi mutum akan wanda ya mutu a kansa. Saboda haka ya kokari ya gaskata Allah ta hanyar da Qur'ani ya faɗa cewa Ubangiji shine gafirul zambi wa qabilut tawbi, amma kuma shadidul iqabi. To ya lura da wannan shadidul iqabi din. Wani gurin ko yana ce inna badasha rabbika la shadid, da kansa yake gawa da kamun sa tsatsaura. To ya hankali da wannan kamun nasa, ya samu ya fahimtarsa da Allah kafin wata musifa ta fada masa. In ya bari sai ya fada cikin wata musifa sai ya laƙi saurarensa. To abinda zai lura da shi kenan cewa Allah ba wasa bane. Abinda Annabi Alaihi ya faɗa Allah zai yi nan gaske ne. Sannan abinda ake so ko a nan duniya mutum ya auna, ya ga jin daɗinka shine damar da kake da ita. Yanzu sakewa da jin daɗin shugaban karamar hukuma ai ba kamar na gwamna ba ne. Isar gwamna da jin daɗinsa da kariyarsa ba irin ta shugaban ƙasa ba ce. Haka in kullum mutum zunubai yake ta yi, ko da tuwa yake ana kankarewa, ai a kiyama darajarsa ba za ta kai wanda ya je da laftan ayyukan kirki ba. Ya kamata ya kokari don ya zama cikin sarakunan aljanna. Dole ya samu a ciki. Ma ya ta addu'a din. Inda ya sha ruwa ya dinga bismillah. In ya gama ya ce alhamdulillah. Duk wanda zai wannan insha Allah in dai wannan ruwan yana jikinsa to ba zai sake saba Allah ba sai wannan ruwan ya gama. To wannan shi zai dinga yi. Ya kuma in ya tashi kullun daga bacci da safe kafin ya daga daga shimfadarsa ya dinga cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya so 7. sai Allah ya raba tsakaninsa da shaitan a wannan wunin. To da haka yake addu'a sai Allah ya taimaki mutum. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu aibata juna a social media tambayar da zan musu, duk sun warware tsakaninsa da Allah ne gobe alkiyama ko ne an ce shiga aljanna? In an masa wannan sai da ka tauni ya dinga bata wani, amma in akwai wannan a gabansa bai rushe ba, yaushe zai manta da wani ya dinga aibata wani? Aibata wani cutarsa zai yi. Kuma duk wanda zai aibata wani wata ida da ida ya gani, ya ga wani abu sai dinga bankaro shi, sannan kuma ya zo ya faɗa ko da alƙalami ko da harshe. To yanda yake yin wannan shi ma sauran mutane suna da ido suna da harshe. In ya bayyana shi komai to ya faɗi. Maganar da Annabi alaihi salam ke cewa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, to fa ba zai samu wannan ba. Sannan akwai ranar da Annabi alaihi salam a masallaci da ya faɗi wata magana aka ce har makota ce suka ji murya Annabi alaihi salam sai ya jama'ar da suka ba da gaskiya da harshe amma zukatansu ba su ba da gaskiya ba, wanda da ya aibata dan uwansa ba zai mutu ba sai Allah ya jarrabe shi da wani abu ya sa shi ya aibatar da wannan abu. In ya soke shi da luwaɗi to karshen ta ba zai mutu ba shi sai yayi na gaskiya. Shi yasa ba a san bata mutane. In ya soke shi da sata karshe shi ma sai yayi ko da wancan baya yi. Shi yasa babu mai hadari irin aibata mutane.
sannan wani abin da mutum yake gani a rufe bai san sirri ba, bai kamata ya matsawa mutum a kai ba, bai san me ake ciki ba. Qur'ani yana ta gaya mana abuwa, in ka ga abu a fili karka dinga barar da baka. Annabi Musa alaihi salam da suka tafi ya fasa jirgi, ai kaga cewa ya za ka yi haka, in ka fasa shi ai mutuwa za a yi. Ana koya mana ne ka ba a hankali. Aka zo ya tadda yaro make shi, ya za ka kashe yaro. Aka zo ya tadda katanga ya gyara ta, ai masa magana. Amma shi kuma aidi ya shige wayan nan. Shi mahaifiyarsa ba a riƙi fil yammi aka ce kuma ta jefa shi. In fadawa a ciki shi ya fara. Sannan ya zo aka tadda bakibdi suna fada fa kaza Musa fa qada alai. Shi ma ya kashe wani ya tafi. Sannan da ya je Madina ya tada ƴan mata ya ce ma ka kuma. Su masaqalahuma. Sannan ya koma ila zili qala rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Duk abin da ya faɗa sai da yi shi. To yasa ka ga yana gudana ishuru. Yawan magana yana jefa mutum a hadari. Shi ne shi abu kuma kula kenan. Kai ka ga mutum yana baka ce zaka aibata rabu da shi baka san dalilin sa ba. Akwai zikiri da ake inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. Wannan shine guda daya. inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم يا حي يا قيوم. wannan haka za a dinga shi in mutum yayi wannan duk adadin da inda zai tsaya to yi salati 10 ko yi salati 70 ko yi salati 100 inda za a tsaya ga iya abin da za a yi kenan. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu.